Sunana Adamu Abubakar, fiya maganin kwari, zonal kwamandan na rundunar bijilanti da ke nan anguwa uku yan awaki. Wannan yaran Allah ya bada nasara ne, an kama su masu irin balla gidajen mutane ne da rana in ba sa nan, duk da yara ne masu karancin shekaru, wanda a baya ma an taɓa kakkama wa'annan yaran wanda suke nan gangaren bayan makabarta, wanda suka kwaranta gurin balla gida ko kuma zuwa kasuwan ƙauye suna yin sane. Wannan yaran suna tafiya da wata mace karamar yarinya, ita ma mai karamin shekaru, wanda take jire musu, take kalle musu zuwan mutane yayin da za su balla gidaje. Wannan ba shine na farko ba, an taba kakkama su, kuma yaran suna da shaye-shayen miyagun kwayoyi. Don haka sakacin iyaye ne da ba da tarbiyya da kula da yara da ingancin yadda yara suke tafiya. Allah kuma ya kiyaye, abinda muke kira mutane su kula da 'ya'yansu gurin tarbiyya da inda kuma za su yawo da inda suke zuwa. Wa'annan da yara za a yi mamakin su da karancin shekaru, amma fa barayi ne na inda baka tunani. Sun kwaranci balla gida, sun kwaranci yawo da makami, yanda in ka ritsa su a cikin gidan abinda suke faɗi suna so kokarin mafita don su soka mutum wannan makamin. Zaka ji su, zaka kuma iya ganin kamar kare na shekarun su. Yanzu zaka ji, kai yaya sunanka? Sunana Yusuf. Daga muryanka? Sunana Yusuf. Yusuf dan ina ne kai? Dan Gwau. To anan an kama ku, a ina aka kama ka? A bayan dan awaki. Daga muryanka? A bayan yan awaki. To da me aka same ka? Da mukullaye da wuka. Da mukullaye da wuka. To kana yawo da su? To kai da su waye kuka zo, me kuke yi? Balle gida muke yi. Balle gida muke yi. To kai da su waye? Da ni da kannan dan masu. Faɗi sunan su da wani da wani. Ni da Awwal da Fanfan da Umara. To da me kake sha? Ni ina shan wiwi, ina shan sigari. To shekarunka nawa? Shekaru na 14. 14? Wannan yarinyar da kuka taho da ita, wannan me take yi ita kuma? Ita jire mana take. Jire mana take, mun bude mun shiga. Sai ta jire muku gidan? Eh. To ita baya kuke da ita? Ni kanwata ce. To ita kuma me take sha? Ita ba abin da take sha. Ba abin da take sha? To yaya sunanki? Ilham. Buɗe bakinki? Ilham. Ilham. A ina kike a zaune? Unguwa uku. An kama ki da me aka kama ki? Ni? Dan kullaye. Da me kuma? Da wuka. Da wuka? To su wa'annan me suke yi? Me suke yi aka kama su? Balle gida. Balle gida. To ke kuma me kike yi? In jire musu nake. Jire musu kofar gida nake. In za su balle? To da wani gida aka balle da ke? Gida biyu. A kuka balle? To maman ku ɗaya da wannan? Kai wannan sata na nawa kuka yi? Sata na biyu. Sata na biyu. Na biyu kuke yi? Kai da su waye kuke yin satan? Ni da su Umara da wancan karan satan da kuka yi nawa kuka ɗiba a gida da kuka balla gida? Wancan karan gidan ya baban mu suka shiga suka yi 15,000. To wannan makamin me kuke amfani da shi tun daga ku kanana, me za ku yi da shi? In an shiga gida, an mutum ya shigo, shi muke zarewa. Sai ku zarewa mai gidan kenan? Don ku gudu? In ya ritsa ku a cikin gidan? To kun taɓa caka wani? A'a. A'a. To babanka ya saka makaranta? Ina zuwa. To ya san kana sata? A'a. Ya san amma kana shan wani abu? Ya dai taɓa ganin sigari aljihuna, ya kai ni yan bijilan aka yi mun. Daga muryanka? Ya taɓa ganin sigari aljihuna, ya kai ni yan bijilan aka da kyau. To ana baka abinci a gida? Ana ba. Ana baka abinci? Ba abin da ka rasa?